والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين، يا جماعة الخير والبركة. إرن يكفسن سوبان أنتال بركنتي وكي ينغو كوارا بركنتورا كان جتلوني السلامي أرنغ بيهم كنا إرغو لندي le 27 janvier 2025 nankan innal kawli no charse irma charko bai pasha jingara wora newo lome kan manci haikuru maga kala addina chare wazu chariyama chare dan fonda yamma irin ya kafo sinai hakikatan irin wani maudu'o kan girbihin ko irga bayir ma charlakkar candin da irma char hanga farun da ingano gaci man huwa ar-rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam mai no gaci irko diya mai gaci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wani so bai sai irga marganda irin wana interprète irga marganda irin wana traducteur kan irkoina arzakan din da annasarai wani baira kan annasarai goyi sai ga tundangi cina wani baira irin ya kafa sin wani amince kala aine hano amma annasarai cina ba annasara sace ba irko ta mu ingano inna aburnya manci haikulu maga kal girbihin ko lome amma margan da iri annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam daraja irma bangandi zarma ce ninga mu maci annasara ce naga video muto har france amuto america muto nan kulu imma mai gace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam an ya kusin su banantai wallahi armaina wallahi da irga bai mai gace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi don hayasika da ya ce dan hayasita da ya ce amma larabai ne man jahila shay'an hadahu idan hari wodin sa bai dinga jahilai aga nisa nunga wana darza ka ga hibni mano nisa beran di nisa ninga alhaqu hatta ma niga ibattari irin ya kusin su banantai wani sai girbihin ko semen wani yankan ra'ayi gode chargamara lome jingare ke ngoni irgi gana fo afu banda hala irin bangan da kyarse mai gace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam aran jingara pasha jingara irko ni arzakan dinga no gaci jingarai hinkanta te ko me jingara banda karra irgo ga kai gane mai gace annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam irin ya fasil su banantai wone sai hakikatan ai maran no aran musimwani wallahi aran mai ne wallahi ingano ina annabi sifai tebuwar sai inna tiriyan kyau annabi sifa wani yan kan wallahi di gogan annabi sifin sai ni ga tunugu zuru ka daidai ne ga rai gadi kani ma yanda farha sai dina annabi sifin sai a darza a bakkara a kaifai a mujizai wallahi kani ma yan sai ne ni ga tunugu zuru kalimin di ga amma irko musiddi da irjan ka bayranu irjan ka fahamanu wani seno boriyan ga yaru halimu du aineha ama yaru goto nan ka mai hin ka sanni ci kan sai hagu ka annabi muhammadu ga sallallahu alaihi wasallam wani sai irwan tradiktero wo kirga ba mu ci sai annasara ci na ga in ga lokaci irga bir mafahaman da an dunya kulu sai mai ga ci annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Comme Cheikh Sani Pascal vient de le dire, l'objectif de ce présent prêche consiste à parler, à présenter et à démontrer qui est le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam. إرني كفسر سبحانه كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء أن محمد
sallallahu alaihi wa sallam hargina kirga ci charse a wani bere yo kirko ina no takari kursi no ba annabi nyam maila kima ne a wani bere yo da darza to annabi Muhammad san ku fa burfo kan cinne banda sallallahu alaihi wa sallam. Merci. Achek précise que la valeur, la grandeur que Dieu a accordée au prophète Mohammed, paix et salut sur lui, aucun être humain n'a été glorifié de cette chance. Même parmi les messagers et les prophètes envoyés, aucun n'a reçu la valeur, l'importance et la grandeur du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. D'accord. Wani sai irin ya kufusin su banantai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a zamano yahudai kin gandai ba funai wallahi iga bai kan irkoi di yauno ya arifunahu kama ya arifuna abana'ahu irkoi ne he iga bai ga koi iga bai ga ye mai ga ci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ga bisu ba matkan igin gai izi gundai bai kin gai hai amma irkoi mirwa alhasitari hasadan min indi anfusi alfa alhasitari ma gano annabi zamanu yahuda jifai i wange ga cimandin da annabi Muhammad matkir ga hawgadiya da irkoi ba na. Il précise que du temps du vivant du prophète Mohammed, paix et salut sur lui, même les Juifs avec lesquels il a cohabité, avec lesquels il a existé, connaissent de fond en comble le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ils connaissent mieux ce prophète que leurs propres enfants, que leur propre progéniture. Asilamai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam hanafo irko ina sai faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilm fakul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi على الكاذبين. الله أكبر. أن محمد صلى الله عليه وسلم كان يهودي دن نصاري أزامانو وني إيغوغا چند چندندا إيغوغا ككودا إيغوغا ينجي إيغوغا تاكمن ننجي بيري كان جنجي سي زمان جاي وما تشكر تيركو ينو أهل الكتاب ينو تيردون كي ينو ngai ga ci idu mai rano annabi nyamma jinai jin ga tege bisa wani sai gonda bayre ahlul kitabiyan tilko yanno aseno qur'ana mu sine sai kala faranski na ga legend de livre tilko yi dan bor yanno kai yan irano annabi nyamma boba kul fatta annabi muhammad hinno fatta la rabaida wani sai pour que irma haya dunguri yandi irwana traducteur sai zamda manci irko ne bor arzakan de no zarmaci ne ima bargate faranski ne wo hanno kanga doru gumo amma barkan ni hinka kurte kurga bai wadin ka wana sai sanni dunguriyan da yarra irne irko ne annabi Muhammadu sai sallallahu alaihi wasallam ane heya yahudai annasarai in gano inin can da yi wanje ga yaddan din da yautara na ise to rendezvous in bismillah aran dai macarko bai bata mafallarra nangu fallarra mane ise ha ta'ala waka nadu abana'ana wa abana'akum ai annabi Muhammadu ai gaka ai makandai izai aran mu maka aran makandaran izai wani sa'ana wani sa'akum ai makandai wandai aran mu makandaran wandai wa anfusana wa anfusakum he irma kadir bon aran mu makadaran bon irkun makai batan fallarra irin manda mai summa nabtahid irma jinda sambuga katiga kuwa gufundi ya ganda irkoi sai fa naj'al la'natallahi 'alal kadhibin irma ne irkoi inni nan warai da dai ir alsilamai no goce mobon irkoi
wani mo irma ne irkoi hadda dai addina wa kan ai annabi muhammadu kande kan bon aigo indai sahabai hala dai addina wa man cikin addinin hadda addina wa tari addini no to irkoi aini nan ware ai annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da ai wandai dai izai irkoi ni mir kullali kan go kai ne farkata wata din ngai mu yega ka yahuda idan nasarai in barganin gai mu wallahi hadda annabi addina cimino hadda addina kakan da cimino to ngai mu mene iri ko za iri ziri wanda ziri izai iri ko inna nan ware iri boro me ame millali kan go bata mura dai boro in banda bargadi irgidi alfa kan annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam na wane ce yahudai ga wallahi ibaire ko ni bere ngai no ne ngai wani zan kai ce wallahi irwo irin mana bai kama iri bairai tirai kirkyau yarra tarifira imine nan kan adamai zai yan dubi ga fatta koi ga kai da iri koi annabin yamma da iri koi di yau dai ima zayan wane wodu mote dai imine ina kwari ngai mana bai kama barken na wadin dumte dan nabin yamma dai bora ma kwari wane sai wallahi ngai kan ga ci wana alfagai bairai ko nai chauko berai wallahi ngai shi ga koi annabi bin da fatta ninga almayalo margo ne to yin bismillah ngai baka wallahi raba fo man karfa wallahi annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallama ane wallahi don dangano ikagin gara bata madirra dan malaika zabbani yancaino ga desin dai kamar kulsu bainan kanno iganan dai ko inalfa amma ne dai wange ga koi ya ringa dalili ne kan ga kan bumbai ga bai mai ga ci annabi muhammad kan iya alfa be rainin ga shi koi to kula alfa kai ne talibai ne to haikan nan ustazi yan nan ga shi koi haikan nan alfa yan nan ga shi koi italibai ne wallahi ga mu shi koi ya ringa annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam daraja bumbai ga bai alfa bi nasil qur'an na'am. À chaque précise qu'un jour Dieu a dit au prophète Mohammed, paix et salut sur lui, de se mettre en compétition avec les Juifs de son époque, de leur dire que tous se rassemblent sur un terrain neutre avec leurs enfants et leurs femmes. Ce jour-là, qu'ils disent si véritablement le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, n'était pas sur le droit chemin, n'était pas sur la bonne voie, que Dieu maudisse ses femmes et ses enfants. Et eux-mêmes, et autour des Juifs, de répéter la même chose. Mais il se trouve que les vrais savants juifs avaient dit à leurs petits savants qu'ils n'ont jamais vu un prophète, un envoyé de Dieu dire cela. Eux, ils se refusent de partir parce qu'ils n'ont jamais rencontré cela dans leurs livres. Alors, ils demandent à leurs enfants de ne pas aller. Parce que une fois qu'ils seront sur le terrain, ils ne vont pas s'en sortir indemnes. C'est-à-dire que la colère de Dieu va s'abattre sur eux. Et en ayant refusé de se rendre, le prophète a dit cela. S'ils avaient accepté de partir, le jour-là, des anges vont s'envoler avec eux. Et cela démontre que c'est la sunna du prophète, paix et salut sur lui, qui est véridique, qui est sur la bonne voie, qui est sur le bon chemin. Yaringa tatabaha bika al-usuru wa tasmu bika al-ya'u ba'daha al-ya'u irin ku sin su banante yahudai aranga ba haikan sai ni wanga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahi alhasitarai igoga batunu kokoro banda diyo emene don a fatta inga yahudai da jifaira to kulir koy ko ga fattan de larabaira annabi hinnano ga ce diyo kirkoy sambal larabaira diyo jinano ya o kancin da kul yahuda irani fatta annasarai irani fatta to wane se igoga chansi igoga yalla don diyo ko korbanda muten gai fami kula koi te fami wai wai sam de da me ne yanjarai ne bo mu kai fa kuno yanjarai ne toguna ala sitare woni irin hagoida ba ir al-silama irani gudu barkan yadi hay kudda man ki wanano gagin wali wanano nate kudi sibara hay kudda
da man ki wanano to wane go konda bor yan jahannam al silama yan dai jingar ko yan dai kan wane go konda jahannam to wi za mo chafare sifano wani yahuda sifano wani makal silama sifano wani al silamai matanoti an dunya girbai an dunya zamanai hanai hana kulga yalla yalli mane ingarano annabi muhammad irko na samba irma sambu lan 0 lan 1 aha lan 2 lan 3 lan 4 lan 5 kalama kan kunir go lan 2025 to an dunya za irko ina an dunya taka an dunya za bon ogo ga yalli mane don annabi ko korabanda mane ingarano irko na samba igogo koi zamano bu mu da mai zaibu man ci dumai bo man ci fami bo ha an dunya gire bai bun bono goga yalla yalla mane ingai rana ka ingai zamano rana ka arfa irko subhanahu wa ta'ala nin dara yansuban ir zamano rano annan muhammad sallallahu alaihi wa sallama aka ga to kwa ira al umma rano irko na annabi muhammad sallallahu alaihi wa sallam samba wani sai irko ne kuntum khayra umma ukhrijat lin nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar irko ne inga goga sabu inga goga sifa aran annabi al umma aran annabi jama'a aran ga ce al ummai kan bisa al ummai kurkan gin ga te ban daga bisa asilamai wani darzanir sai wal man darzano irsi wani farhano irsi wal man ce farhano irsi sg era go koito ya dinga gurjai in mu kuban inshallah bismillah. À chaque fait une grande précision. Il s'était posé une question de savoir si est-ce que vous connaissez les raisons pour lesquelles les Juifs ont refusé de reconnaître Annabi et salut sur lui comme étant le messager et l'envoyé de Dieu. Il dit la raison est toute simple, parce que c'était de l'arrogance. Pourquoi le prophète paix et salut sur lui n'est pas sorti parmi eux étant juif? Parce que tous les messagers, tous les prophètes envoyés étaient de leur. Pourquoi le dernier envoyé, le dernier messager sur terre qui se trouve être le prophète Mohammed, paix et salut sur lui, n'était pas de leur? C'est pourquoi ils enviaient le prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Ils ne voulaient pas de lui à cause de cela. Il fait encore une autre grande précision en disant que depuis tout le temps, toutes les époques, tous les moments, tous les modes ont voulu que les prophètes, paix et salut sur lui, soient leurs prophètes, soient le prophète de leur temps. Mais Dieu a choisi que ce soit nous qui allons bénéficier de ce prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lam yusawuka fi ulaka wa qad hala sanan minka dunahum wa sana'u annabi Muhammad a wana de dan di barki ga de dan din da irkoi banyaida asi imane annabi darza annabi bakcara da borfone kan ganda ga saba asi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a darza annuranu a darza sifanu ya dinga wani sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa da dan din da burkulu irkoi ta maida jereira darzara bakcara dabun da wani watan girma gayi dabun da sallu. OK. Le cheikh précise que sur terre, le prophète n'a de comparable. On ne peut comparer le prophète à aucun être humain. Il dit que tout du prophète, c'est de la valeur. Son comportement, ses caractères, tout ce dont le prophète fait, c'est de la valeur, c'est de la hauteur. Et donc, on doit respecter et aimer le prophète parce que c'est le messager de Dieu. Merci. Inch'Allah, jingaro lokaci to irgi gayi.